العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ما سجنم دا سورارمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته cikin wannan shiri namu na musan annabinmu wanda muke karanto siffofi da halaye da ɗabi'u da mu'ujizozi da kuma khasa'is da shama'il da dala'il da kuma ausaf khalqiyya da khulqiyya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin alfasal awwal wanda zai bayani akan darajar nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inda muka bude da wani hadisi na al-Imam al-Bukhari wanda aka ruwaito daga Abu Sufyan bin Harb wanda muka yi bayani cewa lokacin da suka yi sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai tafiya ta kama shi zuwa yankin kasar Sham. To a lokacin Hirakal ya zo Baitul Maqdis, Palestine kenan. Saboda haka sai ya nemi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika masa wasiƙa yana kiransa zuwa ga addinin musulunci. Da haka da ya ji an ce ga Larabawa sun zo kasuwanci karkashin jagorancin shugabansu Abu Sufyan, sai sa aka gayyato su, ya tattara dukkan manya-manyan fada da dukkan masu fada aji waɗanda yake tare da su, kuma da suka zo Laraban ya tambaye su a cikinku wane ne ya fi kusa da wancan mutumin da yake rayawa cewa shi annabi ne. Abu Sufyan ya ɗaga hannu ya ce ni na fi kusa da shi. Muka ce kuma gaskiya Abu Sufyan ya faɗa, domin Abu Sufyan ɗan Harbu ɗan Umayya ɗan Abdushams, Muhammadu dan Abdullahi dan Abdulmuttalib dan Hashim dan Abdulmanaf. Da haka sun haɗu a kakansu na hudu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun kuma ce shi Abdulmanaf yana da shahararrun 'ya'ya guda hudu, akwai Naufal, akwai Mutallab, akwai Hashim, akwai Abdushams, wanda anan ne suka haɗu da Abu Sufyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka yace ni ne na fi kusa da shi. To sai sa aka gayyato shi fada, sai ya kirawo mai yin fassara ya ce masa to zan yi masa tambayoyi sannan kai ka dinga fassara masa, ni ma kana fassara min. Sannan kuma ya ce abokan tafiyan Abu Sufyan su tsaya a bayansa, idan amsar da ya bayar, tunda shi Abu Sufyan baya ganin su amma shi sarki yana ganin su tunda suna bayan Abu Sufyan, ya ce idan ya bada amsa daidai ina son ku girgiza kai alamar wato ba gaskiya bane, in kuma ya bada amsa daidai ku girgiza kai alamar cewa amsar da ya bayar gaskiya ne, tunda shi ba ganin ku yake bani nake ganin ku. Wannan dabara ce don ya ƙara tantance gaskiyar tambayoyin da zai yi da kuma irin amsan da Abu Sufyan zai bayar. To shine ya gaya mana cewa bayan ya kirawo mai yin fassara din nan, ya ce wane ne daga cikin ku ya fi kusa da wannan mutumin da yake raya cewa shi annabi ne. Abu Sufyan ya ce ni ne mafi kusancin su a gare shi ta bangaren nasaba. Da aka ce to ku matso da shi zuwa gare ni, ku matso da sahabban abokansa kusa da shi, sannan ku sanya su a bayansa. Sai ya gaya mu yin fassara nan, ka gaya musu zan tambayi wannan mutumin wasu tambayoyi, idan ya min ƙarya ku ƙaryata shi. Sai Abu Sufyan yake cewa na rantse da girman Allah, in ban da kunyar kada a gano cewa na yi ƙarya, da sai na samu damar da zan yi ƙarya a gare shi. Yace to farkon tambayar da ya fara yi min, sai ya ce menene matsayin nasabarsa a cikinku, wato shi ɗan waye. Mun ce dama Larabawa takamasu kai waye dan waye, kai waye dan waye, su ne hasabu da nasab. Kai wani ne ko kai dan wani ne, da shi ake harka da kai. In kai ba wani bane to ka zama dan wani, in ba dan wani bane ka zama wani. To in ko kai ba dan kowa bane kuma kai ba kowa bane, to sai ka tashi a tutar iska. To da haka tambayar farko da yawa Abu Sufyan shine ya tambaye shi cewa yaya nasabarsa take a cikin ku. Sai ya ce masa ai ma'abocin nasaba ne madaukakiya a cikin mu, wato yana da girman nasaba, shi dan wani jikan wani ne har zuwa kan Annabi Ibrahim. Sai ya ce to a cikin yan uwansa ko a cikin kabilar ku akwai wani wanda ya taba da'awar annabta ya ce shi annabi ne, kafin shi ya ce shi annabi ne an taba samun wani ya ce shi annabi ne? Ya ce a'a. Ya ce a cikin iyayensa akwai mai sarauta, akwai sarki? Ya ce a'a. Ya ce mutane maɗaukaka manyan gari suke binsa ko ku raunanan gari suke binsa? Ya ce a'a, raunana suka fi binsa. Sai ce to ƙaruwa suke yi mabiyan nasa ko raguwa suke yi? Ya ce ƙaruwa suke yi. Ya ce akwai wanda yake yin ridda ya ba addini saboda
rashin gamsuwa da addinin da ya shiga haka kawai ya ce ya fita? Ya ce a'a. Ya ce kafin ya ce shi annabi ne kuna tuhumarsa da yin ƙarya? Ya ce a'a. Ice yana yin yaudara? Ya ce a'a. Sai dai wannan yanzu haka muna da alkawari tsakaninmu da shi, ba mu san me zai faru tsakaninmu da shi ba. Abu Sufyan ya ce ban samu wata dama da zan shigar da wata kalma ba sai a nan gurin da na ce kawai baya yaudara, amma tsakaninmu da shi yanzu akwai yarjejeniya, ba mu san wato me zai faru a nan gaba ba. Sai ce kuna yaƙi da shi, kun taɓa yin yaƙi da shi? Ya ce muna yaƙi da shi. Ya ce to yaya yaƙi yake faruwa tsakaninku da shi? Ya ce tsakaninmu da shi yaƙinmu kamar jan guga ne, wato yau ya nasara gobe mai nasara, jibi ya nasara gata mai nasara, wata ran ya nasara akan wata ran mai nasara a kansa. Sai ce to me yake umarta ku yi? Ya ce yana umarta mu bauta wa Allah, kada mu haɗa shi da abokin tarayya, mu daina addinin da iyayen muka tara suna yi na bautar gumaka, kuma yana umarta mu da yin sallah, yana umarta mu da yin gaskiya, yana umarta mu da kamewa, yana umarta mu da sada zumunta. Sai ce ma mai yin fassara to ka gaya masa za tambayoyin nan da ne a jere amsoshin da ka bayar ga yadda gamsuwa ta take. Na tambaye ka game da nasabarsa, ka ce shi dama ma'abocin ɗaukaka da darajar nasaba ne a cikinku. To haka nan dukkan annabawa Allah yana aiko su ne daga cikin masu darajar nasaba, wato daga manyan mutane, daga tsaftataccen asali, tsarkakakken asali, wankakken asali ake ciro annabawa. Sannan na tambaye ka cewa a cikin danginku akwai wanda ya taɓa da'awar wannan annabtar kafin zuwansa? Ka ce min a'a. To da a ce an samu wani ya taɓa cewa shi annabi ne, sai mu ce ya yi koyi ne da wanda ya gabace shi, ma'ana dama an saba yayin faɗar abin shi ma ya zo ya faɗa. To kasancewa ba a samu wanda ya taɓa da'awa wannan ba ya nuna cewa shi daban yake. Sannan na tambaye ka cewa a cikin iyayensa akwai wani sarki mai sarauta? Ka ce a'a. To da akwai wani sarki mai sarauta a cikin iyayensa, da sai in ce lalle abin da yasa ya tashi yake wannan da'awar yana neman gadon mulkin babansa ne. Sannan na tambaye ka kuna tuhumarsa da ƙarya kafin ya faɗi abin da ya faɗa? Ka ce a'a. To haka nan ba yadda za a yi mutum ya ƙi wa mutane ƙarya kuma ya koma yana yi wa Allah ƙarya. Sannan na tambaye ka manyan gari suke binsa ko masu rauni? Ka ce min masu rauni suke binsa. To dama masu rauni su suke fara amsawa annabawa, domin su ake cuta, su ake zalunta, su ake ɗaukan alhaki, su ake cin zali. Don haka su ne suka fi buƙatar annabi ya zo domin ya fitar da su daga zaluncin bauta da ƙangin wahala da talauci da tsiya da fatara da jahilci da bautarwa da azabtarwa da ƙasƙantarwa da wulaƙantarwa da tozartarwa da ake musu. Sannan na tambaye ka mabiyansa ƙaruwa suke yi kullum ko raguwa suke yi? Ka ce min lalle ƙaruwa suke yi. To haka al'amarin imani yake, yana shiga kaɗan kaɗan har ya cika. Sannan na tambaye ka daga cikin mabiyansa akwai wanda yake yin fushi da addinin ya fita ya ce ya daina? Ka ce a'a. To haka nan imani yake, idan ya cakuɗi zuciya to ba yadda za a yi kuma daga baya a zo a ce an fasa. Sannan na tambaye ka yana yaudara? Ka ce baya yaudara. To dukkan annabawa ma ba sa yaudara, yaudara ba siffar mutanen kirki ba ce. Sannan na tambaye ka da me yake umarta ku? Ka ce yana umarta ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku hada shi da abokin tarayya. Sannan ya hana ku bautar gumaka. Sannan yana umarta ku da yin sallah, yana umarta ku da yin gaskiya, yana umarta ku da kamewa. To idan abin da ka faɗa ɗin nan amsar da ka bani gaskiya ce akan tambayoyin da na yi maka, to sai ya mallaki inda kafafu wannan nawa suke, ya nuna inda kafarsa take, ce hannan gurin sai mulkinsa ya zo. Kuma ni ban ma ɗauka cewa zai fito a wannan lokacin ba, ko ban ɗauka ma a cikin ku zai fito ba. Wato yana zaton cewa annabi sallallahu alaihi wasallam za a turo shi ne a wata kabila daban. Kun ga nan muhalli shahid a cikin tambayoyin nan da wannan sarki ya ma Abu Sufyan da yawa, muhalli shahid shine ya tambaye shi ya matsayin nasabarsa yake a cikinku, ya ba da amsa cewa ma'abocin ɗaukakan nasaba ne, ɗan asali ne, kuma ya fito daga babban gida. Dama haka annabi ya faɗa ce inna Allah hastafa kinanata min waladi Isma'il. Allah ya zaɓi banu kinana daga cikin 'ya'yan annabi Isma'ila. Wastafa Quraishan min kinana,
sannan ya zaɓi ƙurayshawa su suka fi daraja daga 'ya'yan kinana. wastafa min ƙurayshin bani hashim, sannan ya zaɓi bani hashim sun fi daraja a cikin ƙurayshawa. wastafa ni min bani hashim, ni kuma na fi kowa daraja a cikin banu hashim. wato manzo Allah ya zama zababbu. wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. inna Allah astafa lakum ad-dina, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Allahu alamu haisu yaj'alu risalatahu. da haka annabi sallallahu alaihi wasallama zababbu ne. haka nan Abbas dan Abdul Muttalib yake cewa tare suna tattaunawa, sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inna quraishan jalasu fatazakaru asabahum bainahum. sun zauna suna tattauna matsayin darajar dangantakarsu a cikin danginsu, sai suka sanya wato sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah khalaqal khalqa, Allah ya halicci halittu, faj'alani min khairihim, sai Allah ya sanya duk na fi su daraja, min khair firaqihim, daga cikin dukkan bangarorin su to ni ne nafi daraja, wa khairul fariqain, kuma bangarorin guda biyu su ma duk Allah ta'ala ya sanya na fi su daraja. summa takhayyaral qaba'il, sannan Allah ya zaɓi ƙabilu, faj'alani min khairi qabilatin, Allah ya sanya ƙabila ta tafi kowace ƙabila daraja. summa takhayyaral buyut, sannan Allah ya zaɓi gidaje, faj'alani min khairi buyutihim, sai ya sanya ni ne mafi alherin gidaje baki ɗaya. wa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baitan, da haka ni na fi su daraja ta ɓangaren ni akan kaina, sannan dangantaka ta da nasabata da iyayena da dangina da na fito babban gida ne na fito daga cikinsa. kaga wannan yana nuna mana bayanin da malamai suke mana game da nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga kansa har zuwa kan Adnana, daga kan Adnana har zuwa kan annabi Ismail, daga kan annabi Ismail har zuwa kan annabi Ibrahim, daga annabi Ibrahim har zuwa annabi Nuhu, daga annabi Nuhu har zuwa annabi Adam. duk tsari ne mai daraja, manyan mutane ne masu girma, masu mutunci, masu daraja. a duk inda aka ce wannan yana cikin iyayen manzo Allah, zaka ga a zamaninsa, a lokacinsa yana cikin mutane mai kima, mai daraja, mai kamewa, mai mutunci, wanda ake ganinsa da girma. wannan shine wato daraja da Allah ta'ala yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta bangaren nasaba. shi yasa masu kirgen nasaba suke kawo cewa an yi maganganu har zuwa kan Adnana. an raba nasaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kashi 4. akwai nasaba ta farko wacce ake fara kirgenta daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Abdumanaf, wanda muka ce shine Muhammadu dan Abdullahi dan Abdulmuttalibi dan Hashim dan Abdumanaf. Abdumanaf dan Qusay dan Kilab. to wannan bangaren shine lissafin farko wanda zaga mafi yawa daga wannan gidan suka fito. sannan sai kuma nasaba ta biyu shine daga kan Quraish, wato shi Qusay kenan, har ya zuwa kan Adnana, wanda daga kansa wajen hula 15 ce. daga kan Abdullahi mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Adnana hula 20 ne. to daga kan Adnana kuma zuwa annabi Ismail an ce hula 40 ne. kenan za a iya samun mutum 60 akalla daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa kan wato annabi Ismail. sai dai da kan Adnana mafi yawa sunayen an manta su sunayensu, don haka ne masu suke cewa daga kan 20 din nan mafi yawa waɗanda suke ƙara wasu sunaye zaka ga sunayen akwai saɓani akan yawan sunan ko adadin sunan ko kuma yadda ake karanta sunan ko yadda ake faɗarsa. to haka nan kuma daga kan annabi Ibrahim shi kuma nasabar haka ita ma ta tafi har zuwa kan annabi Nuhu, da kan annabi Nuhu kuma haka ta tafi har zuwa kan annabi Adam, wanda dukkan mutanen duniya dama daga annabi Adam suke, annabi Adam kuma daga ƙasa yake. da haka wannan fasali na farko ya mana bayani ne akan matsayin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dama abin da ake fara bincike akan mutum shi waye, dan waye, daga wani gida ya fito, mai darajarsa. don haka mun ga manzon Allah ya fi kowa darajar gida, ya fi kowa darajar asali, ya fi kowa girman gida da girman iyaye da matsayi, da kuma Allah ta'ala ya zaɓe shi ya fi kowa daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. da haka nan za mu tsaya sai a darasi na gaba. wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.